سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وكل عابد أواب، ورضي الله تعالى عن خاتم أولياء الله وعن مولانا الشيخ إبراهيم عبد الله. هو ما سكر ما مسويا النبي محمد صلى الله عليه وسلم shugabanni masu jawabi da shugaban wannan mazauni shugaba Sheikh Alhaji Lawal da Khalifa Alhaji Muhammad mai gemu wa malu mai gemu fa ni'mal malu taban lahu li ajliha al ma'alu wal hajj mai gemu ala al infaqi yusil ataka dimat al mihraqi. Shugabanni masu girma uban kasar Badarawa da ‘yan uwa da suka zo daga sasanni mabambanta, muna taya juna murna da sake haduwa a wannan zawiya mai girma, wannan hadara mai girma, wadda ita wannan hadarar Shehu Ibrahim Alhaji Muhammad mai gemu da Shehu Ibrahim ya ce marartu bi ahbalin kiramin amajidin bila bosa ya ce da ni yake. Yes, Shehu Ibrahim. Shehu bai ce a'a ba. Haka sa Alhaji mai gemu ya kai kun. Alhaji mai gemu ne wata rana ya zo da Muhtar, Sheikh Muhtar. Shehu zai fito zai ce Muhtar. Sai fito da jallabiya ba hula ba takalmi. Ya shigo mota aka zo Dakar, aka zo Lagos. Shehu ya wuce aka banka da Shehu Muhtar shi ke gaya mana a ziyaratul wafd. Mutane na zaton kawai ci yan Lagos ne bai da Hausa. Yayi ya kai ga Shehu abu ya buwaya. Sai da ya mai da kai shi wajen Alhaji Labaran mai masaukin Shehu. Alhaji Labaran shi ya shiga da shi wajen Shehu. Yace Shehu na gaya ma ka gaya mani in sa kaya. Baka gaya mani ba na zo an hana in ganka. Da na yi kwalliya za a hana ni. Shi wacce kwalliya tana ne ga Muhtar, kwalliyar banza, kayan banza. Sai ce mai gemu duk Legas na nan, duk Najeriya kuwa na nan. Amma Shehu ya ce Muhammadu mai gemu, jama'a wannan daraja ta isa. Muhammadu mai gemu ga abokin ka nan wani sutura yake so. Mai gemu ya ce mai gemu ya ja hannuna, ya je da ni kasuwar Legas, shi ka gaya mana tare da Sheikh Mansur makaranta. وشهد شاهد من أهلها.